annabi na da kai na fage ya mai gidana. Farko da sunanka Allah sarki na ka ɗauken kasala, zan waƙe mai gidan risala a farko da ƙarshen cikin yabona. Salati ya buwayi ga shugaba mai kyau da yayi, wanda nake nufi ya ilahi shi na rike ya zama da fa'ina. Dole ne na saka ma asuma a sayyada Fatima Karima mai matsayi da cikar mukama, da ke na fake ki zama jallabina. Assalamu alaika hadi imamuna sirri na samadi, mai kan salsala ya muradi, ni dai kai ne ubangidana. Annabi ka daɗe na hukku, ka taimaka ka tsare da raibu, kaunar ka ce duka na ratsa kalbu, gaban ka ne kuma farin ciki. Mai cikar mukami kai ne da ainin na'imi, almuti ta nurin zalami, kai ne sirrin ubangiji na. Matsayi a fadar ilahu, mai zance da zancen ilahu, ya sai dilkauna musu babu, hasken kawa ne haske na rana. Kai ne da fa'ina, kai na so ka zama jallabina, annabi sirrin dare da rana, kai ne madubi na zuciyana. Umar ne kuma hadiminka, mai kaunar 'ya'yan gidanka, annabiyar da ni na so ka na dinga yaban ka dare da rana. Ma'assalami ga shugaba kai da la'anani, kai mini lamuni ya imani, a sauka da lafiya mai